Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka yi amfani da wayarka ko da kuwa dan wani gurin ya dan fashe baya dannuwa. Insha Allah a wannan bidiyon za ku ga ya za ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salis. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan ina roƙon waɗanda suke sababbi ne a wannan channel din ko kuma waɗanda suka manta ba su yi mana subscribing ba, ko za su ga wata kalma da jan rubutu an rubuta subscribe ko kuma S abu ne da Faransa kenan, sai ku danna mana ita. Bayan kun danna sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. In bidiyon ya burge ku kada ku manta ku danna alamar like. Kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyon nan, wannan bidiyon namu zai yi bayani ne akan yadda za ka kula da wayarka. Kun san sau da yawa za ku ga muna da wayoyin Android na zamani, za ka ga muna amfani da su wata rana sai su haɗi su fashe. Bayan sun fashe za ka ga wani madannin baya dannuwa. Misali yanzu kamar madannin baya wanda za mu yi amfani da shi a wannan bidiyon. Madannin baya yana ƙoƙari ko kuma yana ba da muhimmanci a waya yadda za ka yi amfani da wayarka a sauƙaƙe. Misali yanzu na shiga WhatsApp, ina so na fito daga WhatsApp ɗin nan, amma inda zan danna na dawo ya lallace. Wannan application ɗin zai ba mu dama mu dawo baya, ko da kuwa free muke so mu dawo ko kuma me kake so ka dawo dai. Bayan abin da ya shafi dawowa baya, a wannan application din zai baka dama shi gurin da zaka sa ka dawo baya ka dan ringa canza mai kala, ko kuma ka sa shi in ka dan danna kaɗan ya kai ka wani application din, ko kuma in ka danna da yawa ya kai ka wajen kyamara ko kuma shi ma wani application din. Ba tare da na cika ku da bayani ba, ku biyo ni cikin wannan bidiyon ku ga wannan application din ya yake. Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, application din da zamu bayani a kansa shine wannan application din. Zaka shigo Play Store, bayan ka shigo Play Store sai ka zo ka rubuta wannan abin kamar yadda kuka ganshi anan, back button anywhere. Gashi nan back button anywhere. Gashi in muka zo muka duba bayanan wannan application din, za ka ga sama da mutum miliyan 1 sun dauko shi, kuma ga dan abu ko tutorial akan shi haka za ku iya dubawa. To yanzu me zaka yi? Zaka zo ka yi installing dinsa. Bayan ka yi installing zai kawo ma fuska kamar haka, zai kawo ma nan gurin uninstall da gurin open kamar yadda aka saba. Ko za mu zo mu danna open mu shiga mu ga wannan application din ya farkon sa yake. Da farin sa bayan ka danna shi zai kawo ma wannan fuska kamar yadda kuke kallo haka. Zaka iya tsayawa ka dan karanta bayanan, za kuma ka iya wucewa kai tsaye kamar yadda zan wuce ni na karanta baya. Ko gashi nan wannan go to setting, zaka zo ka danna haka zai kai ka gurin da zaka ba wannan application din dama. Gashi nan wannan ya suna application din, gashi nan gashi kamar yadda ku sani sunansa back button anywhere. Shine wannan sai na zo na danna shi haka, bayan na danna shi sai na zo na danna shi haka na bashi dama, saboda wayoyin namu na yanzu kamar yadda ku sani ba sa yin komai, ba za su bari ka yi amfani da komai ba sai ka bashi dama. To kun ga yanzu ga application din ya bude min, ya yi bude min kamar yadda ku gani. Yanzu me ya zan yi amfani da ita? Yanzu kamar yadda ku gani wannan fikirar application din shine, misali yanzu za ta iya yiwa wannan guraren kasan nawa kamar wannan na baya, wannan na tsakiyan, wannan haka, sai sikirin din nan gurin ya samu matsala. Kun ga in nan ya samu matsala kenan nan ba zan samu daman na amfani da shi ba kwata-kwata. Kai kenan ba shiga, in na shiga guri ba zan iya fitowa ba, sai dai na kashe wayatawa na sake kunna. To wannan fikira wannan application din za ta baka dama ka dawo free ko kuma ka dawo baya. Misali yanzu haka kun ga muna cikin application din, yanzu in muka danna haka za mu iya dawo. Kun ga mun dawo baya, za mu iya yin mu dawo, in muka danna shi ya dawo baya, ya dawo farkon menu kamar haka kamar yadda kuke kallo. To da haka yanzu za mu zo mu shiga application din ku ga seta-setan wannan application din ya suke. Da fadi zaka zo cikin wayar taka, zaka zo ganshi kamar haka sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi zai kawo ma wannan nan na guri, zaka ga an sa single press action. Application din za su ranka kawo muku talla, amma ka ku damu tunda application din ba na biya bane, na kyauta ne, dole za su ringa sa talla. Kamar yadda muke bayani akan wannan na farkon, wannan misali yanzu kamar yadda kuke kallo shi yana bayani in ka dan danna so daya me kake so yayi ma. In ka danna so daya zaka iya sa shi yayi ma komai da kake so, amma mu dan me muke so, muna so in muka danna ya dawo mu baya. Da haka kawai za mu zo mu danna shi kamar yadda ke a nan a sama, gashi nan ya tsaya a na daya, shikenan za mu bar sa. Kenan yanzu in muka danna haka zai dawo da mu baya. Yawwa, shi kuma wannan na biyan amfaninsa shine misali in muka danna shi haka, misali yanzu kawai na danna mai kyamara,
shi wannan amfanin sa yake, wannan abin kamar yadda kuke kallo ai shine zai ringa ba mu damar mu ringa sawa ya dawo baya ko kuma ya dawo asalin wannan din. To wannan din yanzu misali kamar haka in na danna kun ga ya dawo da ni baya, amma in na danne shi haka kyamara zai shigar da ni. Kun ga yanzu haka ya tambaye ni wacce kyamara nake son na shiga, kun ga haka zaka iya amfani da shi yadda kake so. Da haka mu koma kuma wannan bangaren na biyun zaka iya amfani da komai. Misali yanzu zaka iya sa ya bude ma wifi ko kuma ya bude launcher ko kuma ya bude browser ko kuma ya duk abin da kake so ko kuma wasu other applications in ka zo haka zai kai ka gurin application ko kuma haka da yi makamancin wannan. Yanzu dai zamu bar shi a gurin home, yanzu zamu iya zaba nan amma mu ba za mu zabi kowanne ba. Da haka zamu fito free, zamu ce ya zabe mu misali ya kai mu kamar home. Abinda muke nufi nan kenan, yanzu za mu yi amfani da shi zai ringa yi mana amfanin wannan da wannan. Yanzu kenan zan iya danna shi haka ya min amfanin wannan, zan iya kuma danne shi haka ya min amfanin wannan. To haka wannan application din za ku duba za ku ga yana da abubuwa da yawa. Sannan nan za ka zo ka duba wannan size din application din nan ko kuma na ce size din wannan abin kamar yadda kuke kallo, tunda da shi ake amfani. Za ka iya zuwa nan ka kara mai girma kamar yadda kake kallo, yadda za ka ringa danna shi sosai. Za kuma ka iya canza shi kamar yadda kuke kallo, kamar yadda nake taba shi zan iya canza mai guri kamar yadda kuke kallo. To misali in sikirin din wayar taka ya samu matsala, watakila in kana wani abin ka danna shi ka dawo da shi wani gurin sa ga gurin baya dannuwa. To yadda kai za ka yi ka mai da wannan abin a guri ɗaya, ka bai da shi a guri ɗaya, za ka zo nan a saman nan gashi nan lock button position, kamar yanzu yana nan sai na danna nan kamar yadda kuke kallo. Yanzu wannan application din ko kuma na ce wannan abin ba zan taba iya motsa shi ba, kawai ya tsaya a nan. Amma ina bude shi ina kulle shi haka za ku ga duk na motsa shi haka. Kuma za ka iya canza mai background a nan kamar yadda kuke kallo, zan iya canzawa kamar yadda kuke kallo duk kalar da ka canza. Za kuma ka ƙara iya appearance din shi kamar haka, transparent din shi haka. Za ka ɗau duk kalar da kake so, ka zaɓi duk kalar da ta ma za ka iya amfani da shi. Abu na ƙarshe a wannan application din shine za ka iya zuwa ka canza mai duk kala. Misali yanzu kun ga haka ai kala kamar triangle yake da shi, ban sanya sunan shi da Hausa ba dai. Gashi nan triangle din nan, gashi nan mathalas, gashi nan zaka iya zuwa ka zabi duk wanda kake so. Zaka iya zuwa ka sa wannan na zagaye din nan ko kuma wannan ko kuma duk kalolin da dai suka fi ma wanda kake so. In haka irin dan soyayya ne ga wannan na ga dan alamun love, zaka iya daukar sa ka sa shi ko duk wanda ka zaba shi zai ma. Da haka wannan shine bayani akan wannan application din. Ga mai tambaya ko kuma mai neman karin bayani akan wani application zaka iya tuntuba ta Instagram account dina, insha Allah zan yi kokari naga na baka amsa. Duka yan uwa anan muka kawo karshen wannan bidiyon. In bidiyon ya burge ku kada ku manta ku danna mai alamar liking, domin kullum muna faɗa liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.